Masu kallo da sauraro Assalamu alaikum. Barkanku da jimirin kasancewa da wannan kafar yada labarai ta America Stock Show. A cikin sabon shirin naku mai taken noma da kiwo game da fasahar zamani. Sunana Fatima Yakub mai riga dauke da akalar shirin. Ta cikin wannan sabon shiri za a koyi dabarun noma a zamanance a cikin gida ba tare da an je an yi shuka a gona ba, sannan kuma ga kiwo shi ma a zamanance. Ta cikin wannan shiri dai mun fara da shimfiɗa ne inda muke tare da wani masani a fannin. Ga yadda shimfiɗar farko ta kasance a wannan shiri inda zan bar ku da Suraj na iya kutattafawa domin tattaunawa da wani masani. Suraj kare ka. To a wannan haka yake an gashe ki a Fatima dangane da sada da kike da masu kallo da sauraro a cikin wannan shiri wanda kuma za a ji mu da tattaunawa da shi kansa wannan cikakken masani fasihi ta fannoni da dama, abubuwa da yawa da za a ɗauko a wannan abu wanda mutane za su daɗe suna amfana. Zan iya cewa dai da ka fara mutane da tabbar da wannan sunan naka da za a ji cikakken suna naka. So jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nawas Usman wanda aka fi sani da Digital Farmer, masanin na'ura mai kwakwalwa da kimiyya da fasaha na noma da kiwo. To kai maganan masanin na'ura mai kwakwalwa da kimiyya da fasaha kuma masanin noma da kiwo. Za mu ɗauki dinga taɓa kowane ɓangare abin da ya shafi ɓangaren na'urar mai kwakwalwa, kimiyya da fasaha ɗin da zan iya cewa salo, sabon salo na abin da ya shafi abubuwan noma da kiwo da wasu abubuwa. Duk za mu jima muna wannan abu za a iya cewa babu ƙa'ida ba adadi. Amma yanzu kusan a shimfiɗa da zamu yi gaba ɗaya kamar aka ce a na'ura mai kwakwalwa da noma da kiwo kusan kaɗan wa mutane irin taɓa kalashe na kamar me da me ya kamata me da me za mu tattaɓa gaba mun ɗauki ɓangare. So kamar yadda nake cewa ni masanin na'ura mai kwakwalwa ne da kimiyya da fasahar noma da kiwo. Ina nufin computer engineer ne ni, sannan kuma agriculturalist. Ba wai ina nufin cewa computer engineer zalla ba. So abin da nake nufi shine ina ƙoƙarin haɗa abin da ya shafi kimiyya da fasahar na'ura mai kwakwalwa da kuma noma da kiwo ta yadda za a samar da sauƙi, kamar ta yadda za a samar da sauƙi ta ɓangaren noma da kiwo ɗin gabaki ɗaya. Kamar a ɓangaren noma akwai abin da muke cewa precision farming, ta yadda za ka iya amfani da misali application ko wayarka ko kuma wani construction na device, misali wata na'ura da za a iya kirkira ta yi maka ban ruwa a gidanka automatically misali, ko kuma wani detection system da za a iya designing wanda zai iya ma kirga ma dabbobinka misali ya ga ɗaya ta wata ko wani abu haka. So akwai abu ya kirga ko ba kai ka kirga ba kenan. Mana akwai abin da ake cewa AI a yanzu a wannan zamani wanda ake cewa artificial intelligence. So akwai programming ko kuma wasu ka'idodi da za a bi wajen construction na wata na'ura wadda za a saka sensors da sauransu, misali kamar a gona yayi sensin ruwa bai kai temperature misali moisture din misali danshin guri kaza bai kai ba. So idan muka integrating wannan na'urar da zamu hada da ita da wayarka, so zai ma alert cewa guri kaza a gonarka ko kuma gonarka ta guri kaza babu ruwa. Za a iya maka ban ruwa yanzu, zaka danna okay a wayarka ne kawai za a yi maka ban ruwa. Kuma shine abin da muke cewa IoT, Internet of Things. Ko a ina kake a duniya tunda based on internet abin yake akan internet yake, zai iya ma wannan sako. Wani abu sai mutane su ji kamar a mafarki ko wani abu a ce ka danna wayar ka ta je maka ban ruwa a gona ba tare da kaje ba. To ta baka lashe ne wasu abubuwan kenan. Kana magana akan abin da shafi na'ura mai kwakwalwa, na san akwai abubuwa da yawa. To mu tafi kuma idan ce bangaren noman, kamar irin noman me da me dan taɓa kalashin sa za a mana, wanda an ce noma an ce a gida ma za ka ga mutum yana noma, mace ma a gida za ce noma. Na'am, yanzu shi sa na kira abun da cewa ana yin noma a cikin gida. Idan ka ga mutum bai yi noma a cikin gidan shi ba, so kawai bai so bane a yanzu. Duk wani abu da ake iya nomawa, so zaka iya noma shi a cikin gidanka sai dai ɗaiɗaiku. Misali kamar irin su lettuce da mafi yawancin mutane sukan iya amfani da su, kamar lettuce, carrot da sauransu, cabbage da har dankalin turawa, dankalin hausa da sauransu. Duka a gida a noma. Zaka iya a cikin gidanka ba tare da matsala ba. Na ga wasu masu a jikin bango ana noma, da ka ce a jikin bango kai noma. Wannan yana daga cikin jeren kiyar ko kuma rabe-raben noma wanda muke cewa vertical farming. Kace rabe-raben ne ma kenan. Akwai abin da ake cewa vertical farming. A ƙarƙashin vertical farming akwai wanda ake cewa hydroponics farming. Shi noma ne wanda yake soilless farming, noma ne ba tare da yin amfani da ƙasa ba. Babu ƙasa, kawai a cikin robobi ko kuma a cikin pipe ɗin da ake haɗawa a cikin shi ake noma abu. Kamar misali leafy vegetables wanda muke cewa kamar irin su spinach, lettuce,
da sauransu dai irin ganyaye haka. So za ka iya noma su ba tare da ruwan nan ba, kawai za ka yi amfani da taki na ruwa ne wanda ake cewa nutrient solution. Sannan a ɓangaren kuma abin da ya shafi, akwai kuma abin da muke cewa aquaponics. Shi aquaponics shi ma raba ne daga cikin vertical farming, wanda za mu iya yin amfani da noman da muke, misali kana kiwon kifi, so za ka iya yin amfani da kiwon kifin da kake yi ka noma abu a saman kifin, misali kamar irin su lettuce dai da sauransu haka, da sauran irin abubuwa da ake iya noma a saman ruwan da kifin yake yawo kake nufi? Na'am, so za su yi abin da ake cewa ba su cinye abin da aka noma ba za su cinye ba. Za ka yi abin da ake cewa integrated farming ne a wannan guri, kaga ka rage cin guri sannan kuma ka amfana da abu guda biyu. Kashin kifin nan ai kana yawan canja ruwa ba, so wannan tsirran da zaka sa a sama su za su zama a matsayin ne, za su ringa yin amfani da wannan kashin kifin a matsayin nutrient, misali taki kenan. Su kuma misali su wasu daga cikin tsirran da zaka sa, zaka iya saka wanda za su iya kawo kwari ko wani abu haka wanda ake cewa beneficial organism, kamar irin su gansakuka ko wani abu a ƙasa. Idan gansakuka ta taru ta zama abincin kifin. Masu kallo da saurare, wannan fa duka shimfiɗa ce ko ce taɓa kalashi da ake kawo muku, wanda za mu dinga yi muku su dalla-dalla a cikin wannan shiri, kuma sabon shiri da ya fara zuwa muku daga wannan kafa ta mai daga stock show, wanda kuma tattaunawa tare da shi kansa wannan haziƙin fasihi da kuka ji tare da shi. Taɓa kalashen mu na farko kenan zan iya cewa za a iya biyo mu a taɓa kalashe na gaba. Fatima kun mai riga gare ki. Yau masu kallo da saurare, kun ji yadda tattaunawar ta kasance. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na noma da kiwo game da fasahar zamani. Tare da mu a wani lokacin domin jin yadda za mu zo muku da shimfiɗar shirin karo na biyu. Ni Fatima Yakub mai riga nake cewa ku huta lafiya.